Ba mu labari yadda ka fara sha'awar fitowa a daɗin kowa. To inda aka yi na fara fitowa a cikin shirin daɗin kowa, ina zuwa Zurot. Akwai wani director, shine daraktan daɗin kowa, ban ma san shi ba. Ban ma san shi ne ba kai, na san shi a baya amma ban san shi ne ba. Sai aka ce min shine daraktan daɗin kowa, sai na je na same shi na masa magana, na ce masa ina son in fara shirin daɗin kowa, sai yake ce mun ba matsala, an za a audition zai mun magana. So ina zaune kawai sai ya kira ni ya ce mun ina na ce masa ina Zurot, sai ya ce in zo in same shi a inda suke zama. Da na je na same shi sai ya ce mun kana da CV, sai na ce masa a'a, sai ya ce mun to ka je ka kawo mun CV ka. Da na je sai na rubuto CV sai na kai masa, sai ya ce mun je ka zan kira ka. So na kama hanya na tafi, bayan 1 week haka sai ya kira ni ya ce mun za a audition washe gari a Arewa. So lokacin gaskiya ban ma san Arewan ba, kawai da safe da na tashi na shirya na tare mai adiye, so na ce da su su kai ni race course wajen Arewa 24. Aka kai ni, ina zuwa bakin gate na kira shi, yasa aka shigo da ni. Na zo aka bani script na role ɗin ɗan Asabe, na zo na karanta na haddace. So a lokacin role ɗin akalla mun kai mu 8 muka zo sai muka yi audition. Audition din nan za a aje kamarori ne haka da mutane da yawa haka, ka zo kai audition a gaban su, yauwa kai audition. So da na yi audition na gama sai ya ce mun ba matsala an tafi, sai ya kira ni. So after 1 week again sai ya ƙara kira na, sai ke ce mun congratulations, An zaɓe kake. masha Allah. A wace shekara? To shekarar dai kamar ina tunanin 2017 to 18. Idan ban manta. Ka taɓa yin fim kama wannan lokacin? Sosai ma kuwa. Wanne to? To akwai wani fim da aka yi na Ali Nuhu, Mansur yana ciki, akwai wasu 'ya'yan Baballe su biyu ne. Har da kai. Ne yau wani ne ɗaya, sannan Abdul Ahmad ya mana wani fim da ni da shi Ali Nuhu. Akwai wata ƙanwa Samira Ahmad, na manta sunanta, ko Asiya da ita. Sunan fim ɗin Ranar Aure na. Ok, dama kafin daɗin kowan kai wa'annan fina-finan guda. Mana, kamun na ina industry. Dama kana ciki. Wani ne mai gidanka wanda ya kawo Kannywood gaba ɗaya? Wanda ya kawo ni Kannywood? Babu wanda ya kawo ni Kannywood. Kai ka kawo kanka? Ni na kawo kaina. A gurin wato ka sauka da ka zo? To lokacin da na zo studio da na fara zama na farko a gurin Amaryawa, iStudio ake ce da shi. Lokacin suna nan Zurot, gurinsa na fara zama a industry. To ba shi ya maka hanyar ya kai ka gurin wanda suka sa kafin, ko kuma kai da kanka kawai ka je? A'a, ni ko a lokacin da aka fara sa ni a fim, daman can na san kowa a fim, sakamakon ni kuru ne, ni cameraman ne. So kin ga na san kowa kenan a industry. Amma dai akwai wanda ya koya min aiki, Usman Jalingo ya koya min kamera. So kin ga shine mutum da zan ce ya fara taimako na a farko, karo na farko kenan a lokacin. A cikin labarin gidanku na daɗin kowa, ka taɓa ganin irin wannan rayuwar na zahiri? To gaskiya ban taɓa gani ba, sai so ɗaya wani abu da ya faru da ni a Taraba State, a park ne haka. Kawai ina tsaye sai na ji mutum ya fara faɗa, ya fara ce min Allah ya isa, Allah ya saka min da alkhairi, abin da ka mun ba zan yafe wa. Sai na ce me ya faru? Sai nake cewa me ya faru? Suke cewa na raba shi da ɗansa, ya fi son mahaifiyarsa. Yauwa, amma su 'ya'yan guda biyu ne, macen ta fi son shi, ya fi son mahaifiyarsa, saboda ko kuɗi aka ba shi mahaifiyar yake zuwa yake kaiwa. Shi wannan abin da yaron yake baya jin daɗi, ya fi so a ce da abin da yaron zai, tun da namiji ne da shi. Saboda yadda kake yi wa mahaifiyarka a cikin shirin daɗi. Shi yake ɗauka ko na nuna masu wannan. Yaron yake. Bayan harkar fim, dama ka ce kai filamba ne. Har yanzu kana yin wannan harkar ko ka daina? Gaskiya ba na yi. Ka daina ta? Saboda me? Saboda yanayin aiki mana. Aikin fim ɗin ne ya hana ka yi, ba lokacin yi? Gaskiya a lokacin da na fara daɗin kowa ba ni da lokaci. Kullum ake ɗaukan fim? No, ba kullum ba ne, amma akwai wasu fina-finai. Lokacin ina tare da wani producer, Abdulaziz Ansumol. Duk wani fim ɗin shi ni ne cameraman, ba ni da ma lokaci. Ok, dama kana aikin kyamara. Yauwa. Sai ka ajiye wancan aiki. Yauwa, sai na ajiye.
mutane suna ganin ka ɗa a wajen Sabuwa. Yaya kake juya yanayinka ya zama kaman a gaske? To gaskiya Sabuwa na farko zan ce Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Duk wanda ya santa ya san mutum mai kirki ce, sannan tana da ƙoƙari wajen kyautatawa ɗan adam. So mun samu fahimta yauwa tsakanina da ita sosai kamar ɗa da uwa na gaske. Yauwa idan mun zo da safe tana fitowa location in bata ma ganni ba, an ce da ita za mu yi aiki za ta kira da waya, mai son baka zo ba, ce mata ina hanya ina zuwa, a ce mu ce mu tafi. Idan dai kuka da kyakkyawan sosai za mu je mu zauna a ɗaki, mu zauna mu karanta script, sai in karanta mata in ta rike ta tare hazal da ita yanda za a yi da rike, sai ta ce mun ka san gogolwa sai a hankali, an tsufa sai ta dariya. Wannan shine dalilin da yasa muna abu za ka ga kamar mahaifiyata ce a gaske. Muna da shakuwa sosai. Akwai bambanci ga wanda ya fara acting a Daɗin Kowa da wanda ya fara a sauran fina-finai? Mana akwai bambanci mana. Kamanya. Sabida wanda ya fara acting a Daɗin Kowa a lokacin ma ya taɓa zuwa ma location, bai ma taɓa sanin ya ake location. Wasu a lokacin suke zuwa. Yauwa wani bai taɓa ma sanin ya ake location ba. Shi kuma wanda yake a acting before ya shiga Daɗin Kowa, bi ma'ana wanda yake cikin Kannywood, yauwa za ga wani kamaraman ne yake juyawa ya koma jarumi, wani director ne, wani producer ne, wani costume ne, wani makeup ne da sauransu. Duk suna juya su koma. Yauwa duk suna juya, kaga mutum yau da gobe. Yauwa gogewa. Gaskiya ne. Ba wai sun fi na Daɗin Kowa ba, na Daɗin Kowan kamun ya goge nake so in gaya miki. Ana ganin yadda masana'antar fim take fama da matsaloli daban-daban. Wani bangare kake ganin idan aka magance wannan matsalar masana'antar za ta zama daidai da daidai, za a daina samun matsalar? To gaskiya matsala bai fi guda ɗaya zuwa biyu ba. Wacce? Na farko akwai producers, akwai muna producers. Kamanya wannan producer ne wannan ba. Yawwa akwai wanda bai kai karfin ya yi fim ba, ya ce zai yi fim, so zai zo ya kira jarumi ya kasa biyan shi kudin aiki, yauwa ya kira kuru shi ma ya kasa biyan shi da sauransu. Amma akwai producers ɗin da ni ban da alaka da su, ban taba aiki da su ba, ban taba mu'amala da su ba, karkari mu haɗu mu gaisa mu mu'amala ta arziki kamar irin manyan producers haka. Ina ji ana cewa suna kyautatawa mutane, amma ƙananu da nake. Kai baka taɓa haɗuwa da waɗanda suke irin wannan? Ba wai ban taɓa haɗuwa da su ba, mu'amala daban aiki daban, ni ba su taɓa kira na aiki ba. Da gaske ne kinan da ake cewa ba a biyan wani kuɗi a harkar fim? A'a, ba fa na ce da ke ba a biya ba, na ce da ke akwai producers, akwai muna producers. Wa'ancan da ba sa iya biya. Yauwa wa'ancan da ba sa iya biya, ni most of them na samu matsala da su saboda ina da tsari, ina da policy. Ba yanda za a yi, ba na garinmu, ina wani gari, ni zan ci da kaina, sutura, muhalli, duk wani abu da ya kasani na rayuwata ne nake wa kaina. Sannan ka kira ni aiki, yauwa ka ƙi biya, uwaye kai dole sai na gaya ma gaskiya. Kuma su ire-iren waɗannan producoshin in dai har za ka gaya musu gaskiya to baka da mutunci. Kenan yanzu maganar da kake idan aka dakile irin wancan producers masana'antar za ta zama. Yauwa ni abin da nake so masana'antar ta yi, ina so a samar da wata kungiya wanda za a ma zauna a tantance producer. Ta kai ma ka ɗauki kuɗinka ka sa a fim ɗin. To ai business ne. Business ne. No, misali fim ana so a kashe miliyan 50 a fim, ka zo kana kashe miliyan 2 miliyan 3. Ta za ka sallami mutane? Zai yi ba kenan kwata-kwata. Yauwa ni wannan kalubalen shi ni kuma ba tausayin kaina nake ji ba. Akwai ma'aikata da suke aiki a harkar fim, kamar cameraman, light, sound, makeup, continuity da sauran su ne fa fim. Duk ran da aka ce babu su wallahi kowa ya kai baka isa kai fim ba. So su nake so a kyautatawa, saboda yauwa a biya su haƙƙinsu. Wallahi duk wanda aka ce yau ka ɗauki kuɗi ka bashi ya zo ma aiki a muddinsa yanda zai saki jiki ya ma aiki, yauwa da bambanci da ka zo ka takure mutum, wala Allah mutum da safe ya fito bai karya ba,
ya zo location ka zo kana faɗa a je a yi aiki an zo sai karfe 2 karfe 3 za ka ba shi abincin rana sannan mutum ya kai ma karfe 10 yana shooting a tashi in ya zo ya ce ban kuɗin mashin sai ka zo kana faɗa kai ga producer kuma baka biya shi haƙƙinsa ba to kuma ya ma wani. an yi magana sai ka ce ai in Allah yadda ba za a ci gaba da saka a fim ba ka ringa zuwa da inda ka zauna sai ga mutum kenan haka ya taɓa faruwa da kai ke sosai ma kuwa ni ai producers jewa sun sani ba wanda nake jin tsoro sun sani abin da ya raba ni da su saboda ni ire-iren wayannan abubuwan idan za ka biya ni haƙƙina ai business nake ka biya ni haƙƙina zan ma aiki idan baka biya ni ba ni da business da kai ni a yanda nake so ma an da tsari na nan gaba ina so duk shekara fim ɗaya zan yi ni kaɗai ni zan wa kaina fim naka na kanka yauwa ni zan wa kaina fim ɗin fim ɗaya ya ishe ni ni ban ce da wani ya sa ni a fim ba wa kake gani a cikin producer a masana'antar Kannywood wanda ya kai duk wani fim da za a yi duk tsada shi zai iya yi to akwai su da yawa mana kamar wa da to idan na ce zan faɗi guda ɗaya ai kawai just kaɗan lissafa ko ɗaya biyu uku haka to na farko akwai Bashir Mai Shadda na biyu akwai Abdul Ahmad sannan akwai su Sani Danja shi ma producer ne suna fim sosai suna kuma kashe kuɗi a fim duk fim ɗin da aka kawo a Kannywood duk tsadar su za su yi insha Allah ina da tabbacin za su iya yi wace iriyar wahala ka fuskanta kafin ka shiga wannan shirin na daɗin kowa wahala dai ba zai wuce kamar yadda na faɗa miki ni ba ɗan gari ba na makwanci da abin da mutum zai ci ya sha shahara tana da daɗi amma menene abin rashin jin daɗi a wannan shahara to ɗaukaka tana da daɗi amma wahalar ta tafi yawa wace kamar wani kamar yanzu zan ba da misali personal mutum za ga yana rayuwa zai iya tsayawa a bakin titi ya siya ɗata ya ci da sauransu amma ai kai ba zai yi ba za ka iya ba haba ka tsaya a titi wani ma da gangan zai ma hoto kawai kaga kana yawo a so yauwa babban tashin hankali akwai abubuwan da ba za ka iya ba rayuwarka sai ta zama private akwai abin da ba ko ina za ka yi abu saboda slight mistake kana abu ya tafi sannan na biyu abin da maɗaukaki yake ba wa maɗaukaki wahala irin ka ɗaukaka baka da kuɗi ya fi komai ɗaga mutum hankali saboda ba za ka taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba a rayuwa kuma kowane business za ka iya ba za ka iya yi ba a kowane irin business za ka yi ɗaukaka tana da wahalanta ya fi daɗinta yawa ke sosai ma kuwa kai bayan fim kana da wata sana'a ne ina ɗan taɓa sana'a sama haka ina ɗan sai da hula haka huluna kenan to bayan ita fa ita dai nake kokarin ta ya za a yi inganta ta amma ni abin da yake daga min hankali mutanen da nake mu'amala da su litazum 'yan kasuwa ne ina mu'amala da su ina ta kokarin ya za a jawo ni a nuna mun menene ma kasuwancin ma amma sai cikin kasuwanci yauwa saboda ina son kasuwanci fiye da komai a rayuwa so sai mutum sai ya nuna ma ai ba za ka iya ba saboda me to ni ma abin da na kasa iyawa ke na kasa ganewa kenan wai kana ma mutum magana sai mutum ya ce ba za ka iya ba ya fi so idan kana da buƙatar wani abu ka kira shi ka ce alhajin Allah da Allah abu kaza da kaza yawwa to ni kuma bana son wani abu na fi so a ce yau mutum ya kamo hannuna ya ce ungu ga nan gurin ka zauna ka ci abinci ya fiye mu a ce kullum zan fita in samu naira 5 a gurin ya fiye mu ya fi akan kai yawwa so ina so in inganta kasuwancin amma yanayi na jari yauwa akwai mutane da suke buri su kasance a matsayinka na daɗin kowa kai kuma wani matsayi kake son kaiwa a masana'antar Kannywood matsayin da nake son kai a Kannywood ba zai wuce a ce in kai ƙarshen ɗaukaka ba kamar ƙarshe ƙarshen ɗaukaka mana yanzu Hamisu Breka baki san ya kai ƙarshen ɗaukaka ba ya kai ƙarshe ya yi boosting mana ƙarshen maɗaukaki kenan kai magana kai wannan bare kuwa in dai ka kai matakin da Hamisu ya kai a harkar waka ai ka kai ƙarshen ololuwar ɗaukaka kenan ina ka bar su Ado Gwanja Isa Ayagi su Naziru sarkin waka su Naziru su Ado Gwanja su ma sun kai wannan matakin amma Isa Ayagi yanzu yake kokarin ya kai wannan matakin a shekarun baya mutane suna ganin kaya aure yanzu kuma ana tare da raɗin cewa ba kwa tare me gaskiyar magana
Maganar gaskiya na yi aure a 2019. Ina ga mun rabu da ita a 2021 zuwa 2022 haka. Don ba mu daɗe ma sosai ba gaskiya.